ke fadawa cikin su. Allah ya ganar da mu. Wannan mai tambayan yana tambaya wai akan matsalan Ghadir. Shin suna magana ne da kan sai dai Ali da sai da Fatima da Alhassan da Husaini? Allah ya kara maka fahimta. Amin. Gadiru Khumin watan kamar yadda duka muka sani a wani wuri ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dawowa daga Hajjatul Wada ya tsaya a wajen saboda Sayyidina Ali lokacin da yake dawowa daga Yaman akwai abubuwa da yawa da suka faru a Yaman wanda ya sa wasu suka dan sami wani abu a zuciyansu tare da Sayyidina Ali radiyallahu anhu kaman su Sayyidina Buraida wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi atabghudu aliyan yace la tabghudhu. Ya tambaye shi yace kana kin Aliyu ne yace yana dan jin wani abu kamar haka yace a karkake shi domin sansa imani ne kinsa munafunci ne. To a dalilin wannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a Gadiru Khumin ya yi nuni da muhimmanci da matsayin iyalan gidansa da cewa lallai a kula da su a rike su sannan a ƙarshe kuma yace duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake majibincin lamarinsa to sayyidina Ali majibincin lamarinsa ne. taraktu fikum athqalaini ahaduhuma akbar min al-akhari a wani riwaya kitab Allah wa itrati lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda fanzuru kayfa takhlufuni fihima man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Wani riwaya ya kara Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ko da yake wasu sun ce wannan riwayan bai inganta ba. To ala kulli halin wannan hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da cewa ya bar mana abubuwa guda biyu, littafin Allah da iyalan gidansa. Waɗannan iyalan gidan nasa kamar yadda shi ne wasiƙan ya rubuta, babu shakka shugabanninsu su ne Sayyidina Ali da Sayyidatuna Fatima da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Duk wani wanda yake iyalin gidan manzon Allah ne, bal in ma za a tambaya ainihin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayan ahlul baiti da su, to su ne waɗannan. Domin lokacin da aka yi umarni da mubahala a suratu Ali Imran kamar yadda muka sani, fa in hajuka فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗannan mutanen su ya kira, saboda haka malamai suka ijma'i akan cewa su ne ainihin watan cikakkun ahlin baitin